nake nema a wajen Allah shine ranan da na shahada Allah ya san shahada da imani cewa yayi ne mutum kuma nayi wa kowa adalci gurgudo wannan shine nake nema Allah ya amsa ma duk wani abu banza ne abiyola da duk kudin shi nake Wa yake magana sunansa? Ina Sudan Kabo. Ina Sudan Kabo. Abacha. Ina Ado Bayero. Ina Ado Bayero. Ya sheki. Kudi ne da mulki da kudi ne. In kace su Ado Bayero an kuri. Sai dai a giyo ga wakan nan maraya. Baba. Saboda haka wannan shine zamu bayar. Zamu ba ku kuma hakuri. Akwai wahala. Mune APCin mune kuka zabe mu mune kuka ba mu mulki idan mun ce muku yau ba yin wahala ba mun zama zabe mai mai idan mun ce muku a komai na tafiya daidai ba da ku ya ba mu ansa ba amma kun koma gidajen ku kun hau da duma za ku sauka mana da suratul munafiqun hoza tunda ba ni mai gaskiya maka dole saboda haka ana akwai wahala akwai wahala wuri ba lafiya ba wannan gaskiya ne ana satan mutane yanzu da doke mutum a kai shi jaiji ana cinikin shi kamar buhun masara masara yanzu in mutum an ya same shi da kwanon masara to sire ne member football police mishi rakiya ba haka ba za buga shi a kwace abokina ya ba da irin masara 20 kg waya ja shuka wanda ya ba su kuma ba su da abin da za su ci ba da sun kai gwamna ba su ki shuki ba ba su ki shuki ba amma irin masara bai kai kasa ba sun dawo sun shuka ciki masara wato shuka ne bai shuka wani ba saboda haka idan mun ce muku ba a wahala ba to mu zama shugabanni na kware ba akwai wahala amma tunanin mu da fatan mu da abin da muke nema shine Allah ya kawo mana dauke amin amin domin shi shugabanci yadda ake ganin shi nan ba da saukin da muka gani ba da ni lokacin da muna campaign ina ganin kamar mun je kawai za a kama shi a juya haka kamar sai ciki daidai ai sai ci shi kamar kuku amma mun je ma to wallahi talahi ba mu gane ba an yamma da kare saboda haka hakuri za a yi hakuri za a yi abinda muke nema shine mu yi a cika muku alkawari kafin wani zabe na zuwa domin ba mu cika wani alkawari ba zabe ya sake dawowa to kowa zai zama kurma da mu ce muku yaya a fara gaskiya yanzu za mu ce muku yaya za ku ba mu shawara wannan shi ne abin da yake ciki bada abin da ni ya fi dame ni shi ne kasanta ya sai kasa ta yi mene ta yi sai yanzu tafiya a Nigeria da ka kama hanya to ka riga ka salamar sai ka kai da saboda haka wannan shi ne za mu ba ma jama'a kuɗi in ba wannan ne muka yi fata ba
akwai kuma wanda ka san shi tafiya abin da ya bamu illa shine guguwan Buhari gaskiya mun shiga jampo da min kaga guguwa nan ya kwashe su kunama be maciji da su makurna da zomo da bushiya duk kuna tafiya tare to yanzu an kai an juya aka daga ji kunama ya rabe ka muna so mu yi kefe nan ga bushiya yana suka kuma guguwa ne ya kawo su duka wala guguwa ne ya kawo su ba wannan guguwan ba da killa yan tafiya nan da sun kai biyan bukata iribin da suka tuba da suka rikita shi abin da fa ba fi da fi ba fi shi a'a guguwan kenan iribin da suka tuba da ba tuba abin da ya ba mu wahala shine bayan da mun ci zaɓe ya za ka gina sabon gida ka sa gate sai ka ba da shawara wai gate man ya bude shi bari haka wato wanda ya zo shiga mai gaskiya ne magana kenan duk wanda ya shiga mai gaskiya za ta kuma wance bai da gaskiya kuma muna yawo da hankali ne ba muna yawo da hankali an dawo kuma an bude kofa an bari yanzu wanda yana cikin daki shin za su sami shi hankali ya zama wankeke yanzu ba da haka APC yanzu mun yan APC din yanzu muna baya ko a plateau nan na ga wa gwamna APC da ni da lalong ne muka kawo haka mutum biyu wannan haka a gwamnatin lalong ba dan APC ba to then sun da muka ci primaries ka ba dan doke shi daga PDP an kawo nuna don jur ya yi wa Jonathan campaign ya yi PDP ruwa ya ja buce ya bar dan kada ya tuba a ranar sati an ba shi cibiyar ranar lajiya to shi secretary in gwamnati su poli talent duk yan PDP ne wadanda muka yi wahala na APC nan mun je haka yi nasarar yanzu babu mutuwa da nasar shi da yake ciki ya da ya gyara an na da shugaban